dan zan yi tattaka ki zan yi miki abin da ke baki tsana. Every discrimination, exploitation and partiality is the bad for any people. People aren't always going to be there for you. That is why you need to learn to handle things on your own. Inna lillahi, amma kin san me yake faɗi kuwa? Ke fa mace ce, ya za a yi mu baki ki tafi duniya? Mun san a wani hannu zaki je ki fada? Gaskiya ba zan iya barin ki ba, ki zauna da mu anan. Mijin Kawata. Haba, wannan wani irin takura ne? Yaushe ne ma aka yi wannan bikin bisa ne? Wani kitan takura mana. Gaskiya ni ban ba fita gona ta ba ko? Gaskiya zan ɗau mummunan mataki a kai. Waza kun gaye ne. To ina so ka ga abi. Ko so wace? Shin kina cikin hankalin ki kike duban idanuwa na kwayar ido na gaba da gaba kina ga Kaga alamun wasa a fiska ne? Nace ka sake ta. Ni kin ga dai ba wannan ba. Dalla duba min time yanzu karfe nawa ne? Karfe nawa? In ka mata saki uku ne kuma zan je in duba maka time ɗin ga agogo ma hannuna sai na faɗa maka ko karfe nawa ne gashi sai. Okay. Shikenan. Yanzu ki zanna anan. Sai an jima ko? Wato tafiya za ka yi kaban ne kamar mahaukaciya ko? To wallahi baka isa. Ka koɗe min kofana. Ka koɗe min kofana nan wallahi ka yadda. Mijin Kawata, story and screenplay by Aliyu Angwa Uku, assistant director Muhammad Sani number 1, produced by Muhammad Ahmad Muhammad. Mijin Kawata. And the direction by the Fantasy director Usman Falalai.